karantarwa tunda waɗannan abubuwa suka zo kowa ya shiga masallacin shi samu ya kama loudspeaker sai ya faɗi abin da mutane wanda ba su da alaka da ilimi ma kowa na wa'azi kowa na faɗar abin da yake kowa na fatawa kowa na faɗar abin da yake so za a zo a waye gari sunnan ma a kasa fahimtar in ba haka ba na magana da ilimi mutane na faɗar abin da suka ga dama waɗanda wallahi inda ake malamai ake magana wallahi sai dai su zaman tahiya su yi karatu ba zauna su karanta ba ko su yi wa'azi ba kujerar su bace sauraron ma daga nesa ba kai saka zo gaban ba kowa ya faɗi abin da ya ga dama kowa ya faɗi abin da ya ga dama kuma ya sa haka me ya kawo haka a tsananta yanzu an tashi kan karatu da karantarwa ana debate jayayya ake yi kowa na so ya kare kanshi kowa na so ya nuna dan wansa bai iya ba to me yake nan dan Allah tsoron Allah ya kawo haka fitina da son duniya da son shugabanci da son a san mutum kowa ya san cewa abin da yake faɗa ƙarya yake yana yi kanshi yana neman makanshi maslaha ce ta duniya ko kuɗi ko a san shi ko makami ko menene amma kowa ya kicin kamar saboda Allah yake wallahi ƙarya yake mutane za su zo su kasa to me aka koya musu waɗanda kuka aje kuna yi shi ma in ya tashi shi ma da fada zai ta karantarwa wanda ya tashi da fada zai ta karantarwa to me za a fahimta